Jama'a, a saurare ni, in kai Kiristan ne, in kai Musulmi ne, ka tsaya ka ba da hankalinka ka saurare ni. Yawwa, akwai jama'a wanda suna nema su yi min wata fassara daban. A tsaya an ga sauraron magana ta daga farko har ƙarshe kuma an ga bina za a ke fahimta ta. Wanda bai subscribing ba in ya jiyo ya fara yi subscribing. Kuna fahimta na jama'a? Mafi yawancin al'umma a yanzu suna da wahalar sha'ani ga son zuciya. Ko da Kiristan ko da Musulmi. Yanzu mutumin yanzu yana da wahalar fahimta da wahalar sha'ani. Duk in ɗan boko ne kai za ga yana nema ya baka cajin kai. Sai kai nazarinsa na musamman. Dole mutum sai ya koma nazarin ɗan adam na yanzu da na da. In ka koma nazarin mutum a yanzu ba yana da bambanci da mutumin baya. Mutanen baya yawancinsu sun fi fahimta a zamantakewa, amma ba mutane masu shekaru da yawa ba. Mutane masu shekaru wanda masu shekara da suka wuce irin 300-400 ba shekaru wanda suka wuce can baya ba. Mutanen sun fi adalci, sun fi fahimta, sun fi kuma saurin fahimtar ka abu idan kana musu bayani. Saboda suna da son zuciya, amma mutanen yanzu sun fi son zuciya da taurin kai. Za ga iri-iri mutum yana neman a canza maka magana ba yadda kake nufi ba. Yawwa, abin da nake nufi shine mafi yawancin al'umma a yanzu za ga mutum yana so ya nuna maka nagari ne kuma kafance a hankali za ga ba nagari ba ne. Mafi yawancin al'umma a yanzu so suke su aibe su kuma ba nagari ba ne. Za ga mutum ya zo maka da siffa kamar nagari kuma ba nagari ba ne. Shi ne ya sa nake muku wannan maganar. Za ga mutum yana so ya nuna maka ka yarda da shi, kana da shi sai ya cuce ka. Yana ga mutum a yanzu so yake ka bashi amana, kana bashi sai ya cuce ka. Za ga mutum yanzu a social media wai wani ne fa ya laifin, amma sai ga zo yana zagin mutane daban-daban wa'ansu sun janyo musu. Idan kana bin magana ta za ga wa'ansu kaman bin bayan su nake, kaman ɗore musu gindi nake, ba haka bane. Ina fahimtar mutum ne a yanzu mutane suna da muguwar son zuciya. Akwai wani bidiyo da na gani na wani ya kama wanda ya yi laifi daban, kuma ya kama ya tattaro mutum sun kai mutum 10 yana zagin su. To kaga idan dai wancan shi kaɗai laifi yake zagin wancan mutanen, to kaga kenan wannan mutanen da yake zagi ba zai samu alaki ba. To kaga in dai so yake nuna maka nagari ne, kaga ba nagari bane. To shine irin wannan abubuwan nake so in fahimtar da ku. Yawwa, mutane suna da wannan halayya a social media. Sai ga mutum ya zo ma yana zagin wani, yana aibata wani, za ga yana nuna nagari ne shi kuma shi ba nagari bane. Nagode jama'a, nagode duk wanda ya tsaya saurare ni ne naku, nagode.